akwai wasu ma yan iskan waje su suna can fa a wulaƙance a ƙasar wasu amma su suke gaya maka abin da aka yi a Najeriya su ma sun kasa zama a Najeriya amma kawai mutum in ya samu guri ya ci abinci kunna fanka kila an ba shi basbata kawai sai ya kunna waya sai ce ai abin da ake a Najeriya ai ba daidai bane ai matsalar karo ai zaki cikewa ai tunubu kaza ai mu da mu ma ice kai tunubu wai saka wai kawo ka cewa aka sai kai shi lokacin da ya ci kai shi ne baka zabe shi ba ya ci yanzu ba baka zabe shi ba Allah ya dace ci ka gane kuma kai kana kasar waje wasu ba kasar waje suke su ba zaman Najeriya ba ya gare su amma sai an magana sun fi kowa kalkalewa kuma wani in ka ta yanka inda yake wallahi tallahi ya ka makwancin kare ke kwana wani a makwancin bare yake in ya fita ya ba mutuka a nan zai kwanta saboda in ya fita fili kama shi za a yi. Wallahi ban tabbatar da wannan bawan Allah tsinanne ne ba kuma wallahi ba dan halal bane sai yanzu. Ashe kai mu da kake kallon mu a cikin kwanciyar hankali muke ba da labarin irin abubuwan da muke gani a wasu kasashe wanda babu a kasar mu, muke takaicin irin abin da yake faruwa a kasar mu, muke ganin irin yadda ake bi da wasu yadda ake rayuwa mai kyau, ake karatu, ake zama a cikin kwanciyar hankali, inda talaka zai ci abin da mai kuɗi zai ci, talaka zai kwanta inda mai kuɗi zai kwanta, ba bambanci tsakanin talaka mai kuɗi, ba za ka taɓa ganewa ba. Wannan abin da muke gani muna kishi, muna bakin ciki, muna bada labari ko muna addu'ar Allah ya samu ma wajen mai zama haka, ashe kai bakin ciki kake ji. Shi wannan ganin namu da kake yi kai bakin ciki kake yi, shi yasa kake cewa ƴan kasar waje, to wallahi mun fi karfin ka. Na rantse da girman Allah mun fi karfin ka, kuma wallahi alazim bidiyo yanzu muka fara, kuma tona muku asiri wallahi yanzu muka fara. Wato ku kun son ku daura kowa, ku matsa kowa, ku sa kowa a cikin talauci, ya rasa kowa sai ku kadai. Idan mutum ya zo ya ihu ka dauki 50,000 200,000 irin su masu sana'a su zo suna godiya an ba su 50,000 200,000 shikenan irin wannan abin kake. Kowa ya kare a maula, ba ma a maula ba, idan za a kashe kowa in dai ku za ku rayu shikenan ku babu ruwanku ko to mu ba haka muke yi ba. Na rantse da girman Allah, rayuwar da muke a kasar waje kuma kana cewa muna nan a boye, wa yake buga da buya? To bari ka ji, ko fursun, kaga fursun, na rantse da girman Allah, sijin fursun wallahi alazin na kasashen da muke, na rantse da Allah abinda za a kulan da za a yi da kai a fursun ba shine karshen kamu ba. Ka ce ba ma fita, ba mu san fita, muna waya, ba ma yawo, ba ma komai ba, to a ce a fursun muke an kama mu a sunan masu laifi, to wallahi rayuwar da za mu yi a yanzu muna fursun din wallahi alazim sai mun fi wanda yake a sake, wanda kuka sa shi masifa. Na farko babu kwanciyar hankali, na uku ana bin shi ana kashewa, lokaci ɗaya kun zo kun haukatar da yan arewa, ka rasa ɗan arewa ina ya kama, shi ba arzikin ba kuma shi ba fargaba ba. Wallahi gwara rayuwar sijin, rayuwar fursun akan rayuwar da a yanzu wasu yan arewan suke. Ka gane ko? Kuma sannan duk abin da muka gani a ƙasar waje, ba wai inda mu mugaye ne shiru kawai zamu yi mu rabu da ku, ta dariya kuna cikin masifa, yan arewa suna cikin masifa, amma saboda irin adalci da ake a wasu ƙasa, irin adalci da kuma irin ci gaba da suka samu, idan muka gani ma wallahi sai mun yi kuka. Na rantsa da Allah, idan muka shiga wani guri muka ga wani ci gaba, wallahi sai mun fashe da kuka. Mun san zai yi wahala, an da akwai iri-irin ku mu samu irin wannan ci gaban. Aje ba maganar sata ba magana komai ba, yau iya masifar da dan arewa yake ciki kadai na kashe-kashe na fargaban nan wallahi ya ishe shi tashin hankali. Ka zo wasu kasashen ka gani, na rantse da girman Allah, kan ka ji an yi fada ma sai kai mamaki. Fada mutum ma yazo tsakano ka da yazo zunzurutun tsaro ya kai tsaro, mutum yana janka da fada ma kana guduwa, baka san fadan saboda ka san akwai kemarori, ko kuma ka san zai ja ma masifa ne, ko kuma shi zai ja kansa masifa inda ake tsaro. Amma ku babu wannan, kowa ya mutu, a kashe kowa ya zama dan iska, kowa ya zama dan maula, haka kuke bukata. Ke kaji ko? Kuma sannan yawon duniya ai iyawa ne ai, kai in ka isa ka fita mana. Kai idan ka isa ka fita ka gani, na rantsa da girman Allah rara ko Niger baka isa ka je ba. Ko Niger baka isa ka je ba wallahi. Na tabbatar da idan ka je a wannan mugun halin naka, sai kaga abin da sai ka ce gwara Niger da Najeriya. Sai ka faɗa. Dan shegiya ba, wanda baka san darajar kanka ba, baka san darajar iyayenka ba, baka san darajar danginka ba, wanda zaka iya sai da uwarka gwamma ma. Wallahi a wannan halin naka rara, idan ka samu, ko da ka sai da ta ai, tunda ka taba yin kidnapping ɗinta ka boye ta sai da aka baka kuɗi sannan ka fito da ita. Dan ka ce kowa yana cikin masifa, muna zuwa muna faɗan abubuwan arewa, muna faɗan tsaron, muna tona kan masiri, wannan ba komai bane, uwarka ma ka sai da ta.
dan shegiya wanda baka san darajar kanka ba, baka san darajar iyayenka ba, baka san darajar ƴan ƙasanka ba, baka san ma me addinin ka ba. Na rantsi da Allah in kana bin Allah daidai ba za ka dinga fitowa kana wannan maganganun ba. Wallahi ai yawon duniya ne ai rago baya yawon duniya. Na rantsi da girman Allah rago baya yawon duniya, kuma na rantsi da Allah a yawon duniyar muke, haka muke rayuwar mu, kuma ko ina muna shiga. Kuma duk wanda gaskiya ta biyo ta kansa ba ma a Najeriya ba, kai da kake akurki, ko a ina ne sai mun fito mun faɗe ta. Kuma idan mun ga ci gaba za mu faɗa, mun ga rashin daidai za mu fito mu faɗa. Kullun addu'ar ba abin da muke gane wa idan mu, Allah ya sa ya tabbata a ƙasar mu. Kullun ihon mu a gyara, amma da yake kai dan zina ne, gwamma zuwa ta yi zina ta aife ka, ba ruwanka kawai, kowa ma ya mutu kai kana gefe. Allah ya tsine ma albarka ka hutu rarara. Dalilin da yasa nayi wannan magana shine kwangila kuka dauko, kuma ina ɗaya daga cikin ɗan kwangilan, saboda ni ma an kira ni, an sa ni in yi bidiyo in ci mutuncin wannan mutumin, an sa ni in faɗi makamancin abin da ka faɗa. Abin da yasa ba zan yi ba, Abdulaziz Yaro na ɗaya daga cikin iya mutanen da suka rage mana masu mutunci a arewacin Najeriya a siyasance. Ga yadda Abdulaziz Yari yake badakala da kuɗin talakawa, alhali ana fama da rashin tsaro. Duka badakalan nan ana yin ta ne daga kamfanin Ajab Financial Services, wanda da muka duba CAC ɗinta, wanda yake rike da ita shine Abdullahi Abdulkarim Tsafe, wanda aka fi sani da Katukan Tsafe, kuma tsohon Chief of Staff na Abdulaziz Yari. Mun fito da bank statement na Ajab Financial Services, kuma abin da muka gani ya tayar mana da hankali. Kuɗin da aka karɓa daga hannun gwamnatin tarayya ya zarta 1.7 trillion naira. 1.7 trillion kuwa bari muku bayani da yake. Miliyan 1000 shi yake yin biliyan guda ɗaya. Saboda haka kana buƙatar biliyan guda 1000 shi zai baka trillion ɗaya. Saboda haka biliyan guda 700,000, biliyan 700,000 shine zai baka 1.7 trillion. Wannan kuɗi idan aka ce za a gyara makarantu a Najeriya da su, to za a iya gyara makarantu wajen 13,77. Kuma idan aka raba wannan ga 36, kowace jiha za ta samu makarantu 363 da wannan kuɗi. Amma me aka yi da su shine babban tambayar. Na ɗaya, idan gwamnatin tarayya daga asusunta ta FAAC ta turo kuɗaɗe, sai a ɗauki waɗannan kuɗaɗe sai a gidaddaba su. Kamar kamfanin Assad Universal Concept ya karɓi naira biliyan 51 da miliyan 660 tun daga 15 ga watan Fabrairun 2023 zuwa 11 ga watan Disamba 2025. To amma wane ne yake rike da wannan Assad Universal Concept na? Mun fito da CAC registration ɗansa, kuma wani ne mai suna Abdulmalik Zubairu. To kun san kowa wannan Abdulmalik Zubairu? Yau ba sai na gaya muku ba, babban yaron Abdulaziz Yari. Kuɗin da aka tura wa Abdulmalik kaɗai sun isa su gina boholes 10,200 a jihar Zamfara, ko kuma boholes 728 a kowace ƙaramar hukuma ta jihar Zamfara. Sannan za a ɗauki wani kaso a tura wa 'yan canji, kuma aka tura 'yan canji ba sai na gaya muku ko me ake ba, ku tambayi mataimakin gwamna na jihar Kano na halin yanzu. A part 2 za ku ji yadda Yarinya and Co Farms Limited da Bunjirman General Merchant 'yan canji a Wafa suka taimaka wajen wawure sama da naira biliyan 80. Sannan kuma wani lokacin yakan tura wa kansa ma direct cikin nasa asusun, sai kuma a kwashi kuɗin talakawa a tura wa su Alhikima. Da waɗannan kuɗaɗen ne Rarara ya fito ya zagi Davido. Jira. Wai me yasa gwamnatin tarayya take tura masu da irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe yayin da ake fama da rashin tsaro a ƙasa? Wannan shine kashi na 1.